Assalamu alaikum yan uwa masoya manzon Allah. Gargadi akan wanda yayi magana baya neman taimakon manzon Allah. To ya kai dan uwa, ko da yake bai kamata in kira ka da dan uwa ba, sai dai in kira ka da zindiki. Domin duk wanda baya neman taimakon manzon Allah, to taimakon wa zai nema? To abinda ban sani ba, bangila ce ko kuɗi aka baka aka siyi imaninka akan ɗan wani abin duniya da bai wuce ka mutu ka bar shi ba. Kar ka manta Allah yana cewa kullu man alaiha fa, kowanne abu da ka sani zai ƙare banda tabbatar manzon Allah. Abin da nake so jama'a a gane akan wannan magana, duk laliban fa mai lalibai yayi haƙuri. Wallahi annabi ba shi da aibi, la aibu lahu wa la zamba lahu. Hatta mutanen farko sun yi su bakudo aibin manzon Allah babu, saboda ba irin ubanka bane ballantana ubana, ba irin ka bane ba. In aka ce manzon Allah shuru ake, ko da ake cewa manzon Allah mutum ne irin mutane. Waye ya gaya ma kai baka kana bacci ba? In kai bacci kai yan bacci, kyankyaso ya zo ya tsotsi bakinka. An gaya ma annabi shi yana baccin nema, bacci yake amma idaniyar ba ta zuciyarsa, idaniyar ce a rufe amma zuciyarsa ba ta bacci. Ya san abin da ake taimakon manzon Allah. Kar ka manta banda annabin nan fa da ba kai sallah ba. Shine ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Taimakon manzon Allah. Kar ka manta tun a ɗa'ifa Allah ya so ya babbake ratinin ba a yi mu ba. An taɓa manzan Allah, aka aiko da mala'iku, wani na azaba, wani na iska, wani na dutse. Aka ce da annabi me za a yi musu. Annabi ya ce da Jibril a gaya musu, Allahumma ahad qaumi fa innahum la ya'lamuna. Yanzu anan annabi bai taimake ka ba, anan annabi bai taimake ka ba. Kar ka manta ba a sahabbai wani ya zo gaban manzon Allah ya ce ya rasulullahi ina so zan yi zina. Annabi ya kirawo shi ya ce in aka yi da yar uwarka ko mahaifiyarka za ka ji daɗi? Ya ce a'a, ya fasa yi. Annabi bai taimake sa ba. Kar ka manta dafa duniyar yan iska ce. Tafiyar annabi